all washing powders are the same. Sunlight adds bursts of freshness to cleaning power to give you Sunlight 2-in-1 for sensational cleaning and freshness that lasts and lasts and lasts. Sunlight 2-in-1. Sensational cleaning with burst after burst of freshness. Shin kun san wasu lokuta mutum yakan farka daga bacci amma zuciyarsa bata farka ba? Kada ka farka ba tare da gagarumin dandanan ganyen shayin Lipton ba. Mutane a duk fadin duniya na more gagarumin dandanan ganyen shayin Lipton. Kasance a duniyar ganyen shayin Lipton kowace safiya. Bari duk harkokinka da ganyen shayi na Lipton. Tumai ta damu tana fama da rashin ciniki. Sati biyu kenan ba a kira ta a waya ba. Dogon buri yakan sa mutum ya aikata komai. Nariri tana son ƴaƴanta uku, amma ta cika da burin ta haifar wa mijinta ɗa namiji. Idris yana kokowa da bukatunsa. Ni kuma sai dai in ce Allah ya kawo mu wata rarin. Sunana Laraba. Barkanku da sauraron labarin rayuwata. Kunji Halima ke san yanda wayan maman ki yake to tafi ki je ki dauko mun ko sannu ku yi hakuri dai na kuka ko dai na kuka za mu kai ta asibiti mama
Mama. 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 Ku yakuri yakuri za mu kai ta asibiti ko yauwa kun samu yauwa to ku yakuri bari muka je sai ki je ki kai su makaranta ko ku wuce gaba sai in na shiga ki bani ita Kije ki kai su makaranta. Ki kai su makaranta, Aisha. Ku yi hakuri. Je na kuka. Doctor ya ce za ki samu sauki. An rarrake cikin ki, an fitar da duk abin da kika sha. Kuma za a sallame ki da yamman nan. Habodi. Yara na fa. Kai ki damu. Na kai su makaranta. Mai gida na ba ban gan shi kusa ba. To, mun gwada wayarsa. Nan ban taki tafiya. Gaskiya to, dole ne in tafi daga nan ba na da kuɗin da zan biya su. Kai ki damu. Malama Laraba ta biya duk kuɗin asibitin kuma za ta rula da yaranki. Ni zan tsaya da ke har a sallame ki. Hakuri. Hakumi. Hakuri sosai. To, ta samu sauki, amma dai ba mu san me ta sha ba, da yasa ta wannan ciwon cikin. Ni ce na ba ta sha magani. Dan tana tausaya mata nake yi, za ta tana sa ta faɗa namiji. Amma na ce mata cokali ɗaya kawai za ta sha. Jummai! Jummai! Ina ta kiran wayanki ban same ki ba, me ya haka sai da nazo? Ba haka bane. Sati biyu da suka wuce ba a kira kuma wayan baya shigo min. Kira baya shigo min. Ki yi hakuri kina gani ko kuɗi ma ba na iya sawa a cikin katin. Ni dai gaskiya ba dan sabulu mai kyau da kike mana wanki da shi ba gaskiya ba zan dinga kawo miki. Jummai, in gani da Allah. Ai an dakatar da wayan. Yanzu dama baki ga sakon da aka aika ba. Jurewa daga nan. Sannan na ji. Aisha. Idris! Idris! Gara ka je gida yanzu fa. A me ya faru? Zancen lafiyar matanka. A kama ya. Zan nan ne na kai ta gida daga asibiti. Thank you.
Salamu alaikum. Ha, yaya kike? Alhamdulillah. Ha, ya jikin. Wallahi ga miki tun da safe waya na ya mutu. Mai caji a garajin namu wallahi. Generator sa baya aiki. Nai baya da za'a yi. Ki hakura wannan irin ranan ta yau. Ina tafiya ne ma sai na gan Ahmed. Ahmed nake ce ma da cewa wai kin sha wani abu. Habbaladidi. Me yasa kina so ki kashe kanki? Duk kin sa ni cikin damuwa. Kai hakuri mai gida. Hakuri kuma me kika yi kuma kina neman gafara? Eh? Habbaladidi. Wai me yasa kina so ki kashe kanki? Saboda haihuwar dan namiji. Eh? Na taba muskuna miki. Ban taba dame ki ba. Ladidi ki kalle ni. Ban taba muskuna miki ba. Ina so ki bar komai ga Allah. Ha? Ki bar komai ga Allah. Haihuwa daga wurin Allah ne. Kina ji na? Kai. Kawance yake bullowa daga inda baka taba tunani ba. Gaba ya bullo a yanayin da bai dace ba. Me faru kande abun bakin cikin shine kai da na dauka kamar uwata naga tababa a idan ki haba. Washing powders are the same. Sunlight adds bursts of freshness to cleaning power to give you Sunlight 2-in-1 for sensational cleaning and freshness that lasts and lasts and lasts. Sunlight 2-in-1, sensational cleaning with burst after burst of freshness. I'm so proud my son is playing football in Europe. He's enjoying his success. But as his mother, I can see there's something he misses. This is his new home, but something is missing. I know what it is. He misses home, especially my cooking. So I brought improved meaty flavored Royco cubes all the way from Nigeria. So this is where the meaty aroma is coming from. I miss you so much, Mama. It's even meatier than I remembered. Ali, no, sir. Royco, the great taste of home, now with an improved meaty flavor.
kamar hasken kaya da aka wanke da garin sabulin sunlight ne wata safiyar ke mana albishirin ranar da za ta yi kyau. Da alama an fara yafewa juna tsohon gaba. Da taimakon mijin Hajiya Hadiza, tana samun karfin gwiwa a sana'arta kullum. Ni dai sunana Laraba. Barkanku da sauraron labarin rayuwata. To sani, ta ma don juma ko? Sani ku ta kusan sami ko an juma to. Malam Ahmed. Malam. Malam ina kwana lafiya kallon. Sannan Malam, ina da matsala da aikin chemistry inda ka ban. Okay. Ki duba wannan littafi ko? Shafi na 6 sai ta muke ki. Ko? Na gode. Akwai wani abin kuma kan dai? Malam, ban so tambaya ba amma Mame. Ji nake kaman zan fadi a jarabawan nan. To ki kwanta da hankalinki ko? In abun ya dame ki sosai zan tambaye ki an juma ko? Nagode. Nagode malam, nagode ƙwarai da gaske. Ta, sai an juma ko kan dai? Kidam zam iya yin duk abin da kike bukata a taron ranar aihuwan yarki saboda muna wanke duk kayan mu ne da sabulin sunlight. To nagode. A'a ba damuwa. To shikenan. Yawa, da wannan ake daidaita iskar carbon dioxide. Wannan kuma shine iskar oxygen. Yanzu idan kin hada wannan carbon dioxide da wannan oxygen zai bada a karshe shi yasa haka ke faruwa. Kin gane? Kande? Kin gane? To, dan har yanzu baki gane ba, za mu iya maimaita wannan darasin gobe ko? To, nagode. To, bada ma. Kashi? Aisha, wannan naki ne. Kai, aiko na gode Ladidi. Kamshi, kin rage min wahalan girkin dare. Yan mata ba a san aiki. Wai na ji tunanin cewa duk yanda aka yi Ahmed zai zo labari an jima shi ne na ce bari dan taimaka. Nan zuwa kuwa. Ina yini? Me gida san da zuwa. Ina wuni. Ya aiki. Kai ya
Kande, kande, kande. Kin ga kayana na kawo miki na je gidanku ba kyanan shine na fito yanzu da na ganki na hadu da ke naji maminki ta ce miginta fa daukan darasi gurin malama Laraba to shine yanzu na kawo miki yayi tara ta biki sati mai zuwa sai ki din kam kan dai na miki magana ba ni ban da lokaci na maka a miki damunta hi Me paru. Kande? Me ke paruwa? Ni magana mana. Akwai wata malama a makarantar mu. Ka ce miki me? Akwana na zo ganin malama Laraba ne. Malama Laraba na kawo karan alƙir gidanki Aisha ne. Malama kina daga cikin da kika ba ta shawara mai kyau akan cewa ta tsaya ta gama makaranta saboda rayuwarta zai yi kyau. Amma yanzu na samu labari cewa Aisha ta kwace mata miji. Yanzu abin da Aisha ta yi ta kyauta kenan. Yayi daidai kenan. Abin da Aisha ta yayi daidai kenan. Ke kuma Aisha na roƙon ki da Allah da Annabi. Tunda kin gama bautan ƙasar ki tafiya zaki da Allah ki bawa ƴata mijinta ta aura. Da Allah ina roƙon ki ki bar mata mijinta ta aura ta samu ta aure shi da Allah ina roƙon ki. Antini ni ban gane kan waye ke magana ba. Je kike gaya musu ko akan waye? Gaya musu. Ba su labari gaya musu. Yi magana mana. Malam Ahmed ne. Aisha, da gaske ne? Aisha, don Allah ki haƙuri, za mu warware wannan matsala. Malama Laraba, da farko, Ladidi ta zarge ni akan abin da ban yi ba. Yanzu kuma Kande, abin bakin cikin shi ne ke da na ɗauka kamar uwata. Na ga taɓaɓa a idonki. Haba! Yini yakan yi daɗi kamar hasken wankin sunlight.
Amma a wajen wasu abubuwa kan faru ya zama kamar wankin da yayi kwanaki a waje. Sunana Laraba, kuma wannan ne yanayin rayuwata. Ina da imani Allah zai nuna mana hanyar daidaita dukkan abubuwa. Aisha kake nema bata nan. Amma lafiya dai ko? In kwana biyu ban ganta makaranta ba. Ina kiranta bata amsa ba. Shin kun san wasu lokuta mutum yakan farka daga bacci amma zuciyarsa bata farka ba? Kada ka farka ba tare da gagarumin dandanan ganyen shayin Lipton ba. Mutane a duk fadin duniya na more gagarumin dandanan ganyen shayin Lipton. Kasance a duniyar ganyen shayin Lipton kowace safiya. Bari duk harkokinka da ganyen shayi na Lipton. I'm so proud my son is playing football in Europe. He's enjoying his success. But as his mother, I can see there's something he misses. This is his new home, but something is missing. I know what it is. He misses home, especially my cooking. So I brought improved meaty flavored Royco cubes all the way from Nigeria. So this is where the meaty aroma is coming from. I miss you so much, Mama. It's even meatier than I remembered. Royco, the great taste of home, now with an improved meaty flavor. Sunlight, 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 sun